Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Bello Abdullahi Bodejo. Amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa ga dukkan al'umman Najeriya, musamman ta ma Fulani makiyaya. A wannan lokutan, a daidai wannan lokaci ana yin katin zaɓe online. Lallai katin zaɓe wani abu ne mai mahimmanci ga duk mazaunin Najeriya. To ina kira ga al'ummar Najeriya, musamman ta ma Fulani makiyaya, domin Allah a fito a mallaki katin zaɓe, wanda kuma lallai a duk faɗin Najeriya jihohi 36 wanda muke da su a Abuja 37 wanda mun gaya wa mutanenmu a yanka katin zaɓe, a daure a ci gaba da duk yadda za a mallaki wannan katin zaɓen, domin wannan katin zaɓe shi zai sa ka nuna ma wanda kake so ya san cewa kana son shi kuma ka zaɓi wanda kake so. To da haka Fulani makiyaya, wannan kira ne na musamman gare ku, don Allah a fito domin mallakar katin zaɓe, maza da mata, wainabe wato makiyaya da kuma dottiyen wato da dattawa da kuma ainihin kuri'en, a fito a nemi katin zaɓe. Yin neman katin zaɓen nan shine yancinka, Allah shine kuma zai jawo ma mutunci kuma ka zaɓi wanda kake so. Assalamu alaikum.